Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanku da sake kasancewa da House Tech Tube YouTube channel kamar kullum. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda zaka samu data sama da 500 MB kullum a layinka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ina roƙon idan wannan shine farkon zuwa ka, za ka ji rubutu daga ƙasa nan rubuta subscribe domin kasancewa da wannan channel din. Zaka danna shi, bayan ka danna shi zai nuna maka ƙararrawa daga gefe, sai ka danna ƙararrawa. Bayan ya nuna maka zai danna all, sai ka danna all. Wannan shi zai baka damar kasancewa da kuma samun sanarwa duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a wannan channel din. Sannan wannan channel din za ta dinga kawo, wannan channel ne take kawo abubuwan da suka shafi kan kimiyya da fasaha na wayan Android da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Bari mu shiga cikin bidiyon. Da farko dai idan kana so ka samu data sama da 500 MB kuma kullum, za mu yi amfani da wani application wanda application din mutane da yawa sun san shi a baya. A da ana amfani da shi a application din, amma sai dai aka samu sabon update na wannan shekarar 2020. Da farko za mu shiga Play Store din mu kamar kullum. Ga wanda ba su da Play Store, za su iya shiga bidiyo na baya. Na yi bidiyo akan yadda zaka downloading application a cikin Play Store. Yawa, bayan ka shiga Play Store ɗinka, sai ka danna search. Bayan ka danna search, za mu yi search din application din, sunan shi Stack VPN, kamar haka, Stack VPN. Sai ka danna search. Application din kowa ya san shi a da, amma saboda application ne mai kyau kuma yana ba da data, an san shi a da, amma sai aka samu sabon update wannan shekarar 2020. don kuka gani ga nan sama da mutum 100,000 suke download din application din. Application din yana da kyau sosai, already kowa ya san shi, kawai da dan bambancin update ne da aka samu a yawan datan da suke bayarwa ya karu. Yawa, bayan ka shigo nan kenan, zaka danna install. Already na riga na yi downloading din shi, kawai abin da na danna nan shine open. Wanda ba su download ba za su danna install, sai downloading din shi, sai su install din shi kenan. Bayan na danna open, kun ga inda cikin application din yake. An samu ci gaba sosai, yawan data da suke bayarwa ya karu. Yawa, bayan ya bude maka kamar haka, daga sama inda aka rubuta tweak, ga wani dan aro nan daga ƙasa, sai ka danna shi. Kana danna wannan nan din, zai nuna maka datan da kake so ka amfani da shi. Idan layin ka MTN ne, idan layin ka Etisalat ne wato na mobile, zaka dinga amfani da shi. Kuma kullum suna bada 100 MB ne a MTN. Hakan kana da layuka uku ko layi biyu, zaka iya samun 200 ko 300 MB a kullum. Idan kuma kana da 9 mobile ne, shi suka fi data da ba da data da yawa. Kun ga na kusan 300 MB suke bayarwa kullum. Sai ka danna shi haka, kai kana dannawa sai ka connecting. Idan kuma layin ka MTN ne, kana dannawa sai ka connecting din shi. Idan kuma diddiga yana dai, zaka iya samun sama da 500 MB da shi. Misali, in kana amfani da mobile, kaga ka samu 300. In kana da MTN ne, zaka iya samun 100. Kuma kullun su ɗaya ne, idan suka bayar su ɗaya sai kuma Allah ya kai mu wata gobe suke ƙara bayarwa. Misali to MTN suna bada 100 MB. Layukan ka da yawa ne, zaka ci moriyar wannan datan ba da matsala. Kuma abin da yake bukata kawai ƙarfin network ne. Yawa, ga nan sai ka danna nan inda aka rubuta wannan cycle din, ga nan wannan inda aka jan nan inda aka, kawai sai ka danna shi wannan jan abin. Bayan ka danna shi, zai nuna maka wannan abin rubutun nan by proceeding menene, sai kawai ka danna OK. Yau, bayan ka danna OK, zai maka connecting din kanshi kamar yadda kuke gani. Amma idan kana buɗe application kana amfani da shi kullum, ba zai dinga nuna wannan rubutun ba ko da yaushe ba. Kun ga kamar ni nan yau ban yi connect a layi na ba, bari ku ga yadda zai yi. Abin da yake network mai ƙarfi.
ga yana sacin. Yawa sai kun yi hakuri da application domin yana da ɗan talla. Yawa kamar yadda kike connecting, kawai zan hau amfani da abuna, data na yi connecting, zan hau amfani da shi. Idan chatting ne, idan downloading ne, babu abin da ba zan yi da shi ba, zan yi abin da zan yi da shi. Ga yana ya riga ya connecting, gani ya rubuta connected. Idan ka cinye, gani idan ka ce kun ga yadda datan ke tafiya ga yan ta ƙasa, idan ko ga ya nuna ja ya sa disconnected, to ila ba network ne, ka ƙara connecting din shi. Idan kuma ka ƙara connecting ka ga bai ba, to ka riga ka cinye datan ka kenan. Misali yanzu bari shiga YouTube ku gani, datan da ka yi amfani da shi lafiya lau, bai da wani matsala. Bari kun gwada muku da YouTube ku gani. Yawa kuna gani ga na YouTube ya buɗe lafiya lau. Zan shiga in kalli duk bidiyon da nake so. Misali bari mu sacin din bidiyoyin wannan channel din ga Hausa Tech Tube. Yawa misali ga channel din nan, gani lafiya lau, za ka kalla abin da kake so ka kalla. Idan ma kuma Facebook ne, lafiya lau, duk abin da kake so ka buɗe zai yi maka insha Allah. A wannan da kawo ƙarshen bidiyon, ina roƙon idan bidiyon ne ya burge ka, ka danna like, ka yi share ga abokananka domin su ƙaru, domin ba kowa ya san da wannan ba. Wasu suna amfani da shi a da sun san ana bada 50 MB, to yanzu ya kuma 100 MB. Ga Nine Mobile kuma ya koma 300 MB, an samu update. Allah ina roƙon a share din wannan bidiyon domin sauran abokai su ƙaru, yan uwa da abokan arziki. Anan ina roƙon idan wannan shine farkon kallon bidiyo a wannan channel din, ina roƙon ka danna mana subscribe da jan rubutu, za ku ga su rubuta a ƙasa. Idan ka danna daga gefe ƙararrawa zai fito, sai ka danna all. Wannan shi zai baka damar kasancewa da wannan channel din a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Nagode, assalamu alaikum.